Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da kasancewa tare da mu a sashen Hausa na gidan Television TBS, wanda muke gabatar muku da shirin zance a daidai wannan lokaci kai tsaye. Kuma muna nana ta shirin ranar Alhamis da karfe 10 na dare a cikin sabon salo da muka kawo muku na ainihin watsa shirin mu na zance. Mun gayyato bakin mu domin mu zo mu tattauna akan ainihin bikin ranar ainihin na duniya na harshen Larabci da aka yi. Wannan biki na duniya na harshen Larabci an yi ne domin tunatar da al'umma da kuma jan hankalin su game da wannan harshe da Allah madaukakin sarki ya saukar da Alkur'ani mai girma da shi. Sai dai yawancin al'umma ba mu fahimci ainihin yanda wannan ainihin harshen yake da darajar gaske ba. Shi yasa muka yi wannan shiri ta musamman. Mun kira ainihin su shugabanni masu kula da ainihin harshen Larabcin da bunƙasa shi da kuma ɗaukaka shi, domin su zo su yi bayani ma al'umma ko wala Allah za a fahimci mahimmancin wannan yare. Amma kafin haka, ni ne naku Alhaji Labaran Bagobiri mai gabatar muku da shirin. Ba ni kaɗai ba ne, kamar da na faɗa da baƙin nawa, akwai ainihin wakilin ma'aikatar ilimi na nan birnin cinikayyar ƙasar Kamaru, shi ma ya yi tattaki ya zo nan domin ya zo ya yi bayani. Barka da zuwa. Yawa, yaya sungullolin ainihin gabatar da karatu da kuma kula da harkan karatun gabaki ɗaya? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kafin in fara magana, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a nan domin mu yi magana akan abin da ya shafi Larabci. Kun yi magana ɗazu abin da ya shafi bikin duniya na wanda ya dangano wanda ya danganci harshen Larabci. To farkon abin da zan faɗa, wato wanda ya assasa bikin duniya na harshen Larabci shine kungiyar da ake cewa Majalisar Ɗinkin Duniya. Ita ne farkon da ta assasa wannan, domin abin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki harshen Larabci harshen aikinta ne, tana aiki da ita a duniya. To shine akwai wata rana waɗansu ƙasusuwan Larabawa, ƙasashen Larabawa kamar Makka, Arabi Saudit da Morocco da Tunisit, duk dai kasashen Larabawa su 25 sukuna suke yaren Larabci. Suka haɗu suka ce, to gashi tunda yake Majalisar Ɗinkin Duniya Larabcin nan gashi kina aiki da shi, kina amfani da shi, muna so ni mu kuma a sa mana biki na wato daraja wannan Larabci, wannan yare a cikin duniya. To shine muka ɗauki mu kuma namu, kowa yana yi gwargwadonsa. A ranar 18 a kowane Disamba ake wannan bikin ɗin a duk duniya. To shine mu ma muka gabatar da namu a nan Kamaru, kunan ƙasar Duwala, daidai iya gwargwadonmu. To a wannan irin biki da kuke yi, kuna samun tallafi ne daga wayansu wanda suke taimaka muku ku samu ku tsara irin wayannan tsare-tsare na bikin? To kun ga wannan bikin nan na Larabcin nan a yanzu ba mu da waɗanda suke taimaka mana domin mu tafiyar da wannan al'amarin. Abin da ya sa muna ƙoƙari ne har yanzu, domin bata fito cikin program, cikin curricula da ake cewa cikin program na cikin boko ba. Muna so ne yanzu mu rubuta wa minista a fitar mana da shi journée tamam, wato rana ne tamam wanda za a sallaci wannan ranar. Idan mun yi wannan, Allah ya ba mu sa'a, gwamnati ta ɗauki nauyin ɗin, to wannan za mu samu tallafa ta gurinsu. Amma yanzu domin mu raya, mu ma muna karantar da Larabci a Kamaru, mu ma muna so ne wato kada ranar ta zo ta shige haka ne ba a yi komai ba, shine muke iya gwargwadonmu mu raya ranar ɗin. Mu ya mu muke haɗuwa mu ɗan sassauta, mu ɗan tattara abin da yake gabanmu, mu samu mu tafiyar da wannan al'amarin ne. To yanzu magana na biyu da nake son tambaye ka,
wani tsari akai a makarantun gwamnati domin kai ta kuma garan gwamnati kake kula da shi? Na'am. Wani tsari akai a makarantun gwamnati wurin karantar da ainihi larabcin a makarantu? Na'am. Tsarin da akai alhamdulillah da harcin larabci a Kamaru ta samu cikas. Ta samu cikas din bunƙasa. Ba a karantar da ita. Ba a karantar da ita koko ana karantar da ita amma babu masu karatun. Koko akwai abin da yake damun larabci. Akwai madansu tun kun san larabci muna son ba wai she musulmi ne zai larabci ba to yawa idan aka ji larabci a boko she a tuna kaman ko addini ake karantarwa to wannan yana daga cikin abinda muke fada da shi yanzu domin abinda yasa larabci muke so ta bunƙasa nan idan ba mu saka mu duka da musulmai da arnan kun gane ba a hadu ai larabci domin larabci maganan kowa ne a nan duniya don idan mun ga amfanin larabci ba zai tsaya akan musulmai kawai ba to yanzu alhamdulillah gwamnati ta fitar mana da barnamaji da program din karatun larabci tun daga daki daya har dakin karshe an fito mana a duk makarantu an fito mana da program surtout a secondaire nake magana muna da program din mu mun kuma so ma fitar da littattafai abinda ake kira manuel scolaire an so ma fitarwa to amma duk da haka dai larabcin dai tana tafiya a hankali ne bangaren ya ta bangaren malamai kuna samun malamai wanda suke da ainihin formation na karantarwa wanda za su yi karantarwa a makarantu to abin nan batun malamai gunda da kai min tambayan nan domin da muna da malamai waɗanda ba su nan ba ai musu tarbiya ba ba ai musu tadrib ba ba su nan abin nan kalifi ba ba su nan kalifi ba a jarraba su sosai ba idan mutun ya samu dan ilimin larabci sheji kawai na karantar da yara bai samu abin da yake kira pedagogy ba to alhamdulillah gwamnati ta tallafa wannan shekaru 10 daga baya babu bokon da yake tallafa ma malamin larabci amma yanzu alhamdulillah an fitar mana an assa shugaban kasa ya kafa ekon normal bokon tarbiya a kasan Marwa can Kamaru arewacin Kamaru to a can an samu malamin larabci zai iya ya shiga can ya samu pedagogy ya samu ilimin karantarwa sai ya fita to alhamdulillah larabci tunda muka samu aka samu mana wannan dama alhamdulillah duk malamai yanzu suna fita kuma sun san abin da suke yi alhamdulillah kuma duk yanzu a cikin Kamarun nan akwai larabcin yawancin boko madalla zamu zo to malam ba barka da zuwa barkamu dai yaya karantarwa yaya kuma harkan larabci ina so kai magana akan muhimmancin yanda harshen larabci yake wanda al'umman mu har yanzu ba su fahimci muhimmancin larabcin ba bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd larabci dai yana daga cikin maganganu masu muhimmanci a duniya saboda me mu farko ta wajen mu musulmai larabci yana daga cikin magana da duk wani musulmi ya kamata ya koya saboda me saboda qur'ani da larabci muke sallah bayan zaka duk wani musulmi larabci yake yin kawai kana sallah Allahu akbar larabci ne alhamdulillah da muke karanta daga farko da shi larabci ne shi sa larabci na da muhimmanci a wajen mutum ya koya kuma larabci kuma yana daga cikin maganganu wato wanda ake yin su a al'ummul mutahida wato nations ni ana yin larabci a nations ni kuma larabci kuma opportunity daga cikin opportunity na samu aiki domin waɗansu mutane su ga cewa in ne koyi larabci aiki me zai yi in ne koyi larabci me zai yi a'a yanzu a ƙasan Kamaru ma musamman ma a cikin al'umman mu ana faɗin wannan maganganu yawa yanzu a ƙasan ƙasan mu na Kamaru ma kaga farko yanzu mutum in yayi larabci aikin zaka shiga ekol normal haka ne in ka shiga ekol normal de Marwa zaka fito professeur de lycée yanda professeur de lycée de mathématiques fitowa kai ma haka zaka fito professeur de lycée d'arab kuma darajar ku daya ba abin da ya fika da shi yanda za iya nada shi professeur haka kai ma za iya nada ka professeur saboda haka wannan yana da nuna cewa wato yanzu haka nan larabci akwai opportunity kuma idan ka koyi larabci ka ƙara da dan bokon ka da ka koya bi ma'ana za ka ga zama trajectory kuma ka samu cigaba domin akwai école de traduction a Abuja har yanzu musulmai da ba su sani ba école de traduction a Abuja wanda yake traduction langue guda uku français da anglais da arab
magana diwa musulmi ba sani ba diwa yawanci annan ne suke zuwa su yi su koya in kai wannan makarantar ka gama a kasan Kamerun jire te ma kake samu aiki don me yasa ana bukatar su trajectory a cikin su minister amma shi ga cewa shi ga don minister shi ga samu arna suke wannan aikin ne hakan nan kuma larabci kuma idan mutun ya koya a cikin duniya ma muna yawo ko masu zuwa kasuwanci ko masu zuwa kaza kaza duk opportunity ne zaka iya kai mu'amala da kasashen larabawa na samu wadansu hanyoyi na bunkasa kasuwancinka don saboda haka larabci na da muhimmanci sosai sosai da ya kamata wato duk wani dan uwa ya yi kokari ya koya kada kuma mu ce larabci na musulmai ne kai shi inspector da ya magana da ruwa sani a ecole normale de Marwa an samu wata makaranta ta dai karatu larabci a can ba musulma ba ce mu musulma mu yi neglige mun ki shiga mun ce kaza kaza shi tije ta shiga ita arniya ta shiga ta fito kuma professeur de lycée ta mutu na karantar da mutane a lycée larabci kuma nan gaba idan ba mu yi wasa ba kun ga har yanzu dai ecole normale har yanzu ecole normale da duk masu wanda ake dauka da masu fita gaba daya musulmai ne amma nan gaba za samu wannan anna sun so mu koyi larabci yanzu ka shiga su lycée daga samu anna masu BPC Arab masu probato Arab nan gaba za samu bakara sun samu bakara za su konkoi kon normal za dauke su za su fito su zama suna concurrence mu Allah ya samu gane madalla mun gode Alhaji Ibrahim kai kana da makaranta kuma daga a makarantar ka ka saka harshen larabci wanda yake yana daga cikin yaruka da ake karantarwa a makarantan bayan ingilishi da faransanci ana yi me kai ka ga wannan tunani hakan ne muka cusa wannan kuma menene manufan ka me kake so ka cimma wa jama'a assalamu alaikum alaikum naga so ku kenan kake wannan tambaya anan da nake zuwa ina so mutane su fahimci abin so ku kenan kake wannan tambaya ina ga ya maka wato ni ba malami bane haka ni kuma ainihi na so min tashi na ba wai na kafa makaranta bane a ni dan aiki ne kishi makaranta kishin musulunci ne yasa ni kai nayi makaranta kishin nariya nayi muku ta tarihin anan zamanin da na rubuta dana a college evangelique irin wulakancin da akai masa wannan ne kai ni yin makaranta a lokacin ba makaranta ko daya amma zan iya cewa ba makaranta ko daya a duwala domin akwai ne franco arab na amma amma ce take a lokacin ba ta da karfi to shine isa na bude makaranta na kuma sa harce larabci a ciki saboda kamar da suka fada yana da muhimmanci sosai a gun musulmi ya san menene larabci domin yawancin mu muna karanta Qur'ani amma ba ma jin abin da ke fada aji wannan haka ne ba mu san abin da muke karantawa muna karantawa ne kawai ba mu san me ake fada a ciki ba to shi yasa nace zan bude makaranta a dinga koyon harcin larabci a ciki haka ne na biyu a cikin dubi-dubi na sai naga cewa harcin nan fa kasashe har 27 ne suke wannan harshe a kamar a duniya haka ne a sai harshe ne wanda yake da daraja gaskiya ba wanda za a yi wasa da shi bane right. bayan haka sai kuma kamar da yayi magana da zo ne shi naga cewa a sai harshe ne wanda UNESCO suna aiki da ita donc c'est la troisième langue de l'UNESCO okay. après l'anglais le français l'arabe a shi naga cewa dole mu ma mu yi amfani ta shashi biyu kenan kaga in ka iya larabci za ka di wato zai maka zai sauka maka mu'amala da waɗansu mutane zai sauka maka ka ji me ake faɗa Qur'ani shi yasa na bude makaranta haka din nan bon yayi wani magana dazu sai na tuna cewa baka faɗi ma mutane waye shi ba domin shi yana nan representant din gwamnati ba na fada wakilin gwamnati ba amma inspector shine to pedagogic regional pedagogic wato representant
gwamnati ne a sha'anin larabci kasan duwala harcin larabci a kasan anan duwala wannan ne mai bayani haka to kuma kai masa wani tambaya kana samu dan taimako ga gurin su gwamnati hansan da ya bani me ni bai mun ba amsa kuwa kurai ne na baya amsa da kawa ni bai mun ba me yasa bai mun ba domin ita ministran din education da bas ita ce representant din UNESCO a Kamaru a sai duk wani abu da zamu yi na UNESCO na larabci sai a tuhume ta gaskiya akwai birje wanda inda an je gurin ta ko wanda kila kai baka sani bane duk da sani mu ito ka gani duk da sani mu to amma ba yanke muku magana nayi ba yauwa kun ga yanzu haka akwai wata kungiya da tace za ta tallafa mana abin din har ya tafi sunanta ana kiranta LIAC League des Intellectuels Arabophones du Cameroun suka zo suka ce za mu hada gwiwa mu yi gatsan sallan nan gabaki daya domin abin ta samu daraja suka ce su rubuta wa UNESCO suna jira su rubuta wa su ambassade Maroc su homme d'affaires su rubuta musu mu jira za su taimaka mana mu abin nan ita ministan din ko idan sun je gashi yanzu an je din amma ba abin da ya abutir shine nace muku mu alaji ban ci maganar da kuka yi ba maganar ni nake cewa ban ji dadi kai maganar ka ba wa'annan ba za su sha gaban ka ba ba za su sha gaban ka ba domin kai ne kake shuga kai ne representant din minista a minista haka kai zaka je ka ga kai zaka je ka ganta rubuta ta gada ka domin akwai secretary general na UNESCO musulmi ne to yanzu ku bani saurari akwai secretary general na UNESCO din a Kamaru haka musulmi ne shi ne za ku je ku gani shi ne kuma zai je ga minista domin muna akwai hali ta yi mu dinga bari to yanzu kafin a ci gaba da tattauna mu za mu je mu saurari rahoto na ainihi ranar bikin harcin larabcin sai mun dawo za mu ci gaba kaddamar da rana ta duniya na harshen larabci wanda fiye da kasashe 27 ne suke amfani da wannan harshe a yanzu dai haka dauka daga makarantun primary har zuwa makarantu masu zaman kansu ana samun makarantu masu fadakarwa da wannan harshe wannan ne ya bamu dama muka ziyarci wannan makaranta mai zaman kanta mai suna a faransance da group islamic ibrahim saboda su ƙara haska mana akan wannan harshe na larabci mun tuntubi malaman makaranta na aji daya a wannan makarantan mai suna astabarka ta bayyana mana cewa ni nan ina da matsala domin yara kanana nake karantarwa muna samun matsalan jituwa na wasu ta fannin kiran wasu kalmomi amma muna sauraron juna kafin nan gaba su iya magana da kyau muna koya musu yanda ake kiran wasu fannin jiki da gabobi da kiran wasu ababe da iya kirga dauka daga daya har zuwa 10 har ma fiye da hakan shi ma daraktan wannan makarantan mai suna Alhaji Ibrahim Chindo yayi jawabin cewa harshen larabci harshe ne kaman sauran harshuna amma da yawa sun gommaci koyon harcin kasan China ko don suna da yawa ne amma da duk yawan su an fi amfani da harcin larabci zuwa gaba kadan wurin madaidaitan su su ma suna daukan darasi mai makarantar ya kara da cewa kowani aji ana samu awa guda zuwa awa guda da rabi na fadakarwa da harcin larabci sauran lokutan kuma harshen faransa da ingilishi saboda haka makarantar Alhaji Ibrahim Chindo makaranta ne mai neman ganin ci gaba ta fannin ilimi
da kuma yakan jahilci a fadin kasa. Wannan yasa yake daddagi ya ga cewa makarantar sa ta zama lamba daya na karantarwa da waɗannan harshuna uku wanda ake amfani da su a fadin duniya. Ba kadai karantarwa suke koyarwa na ilimi da karance-karance ba, har ma da takin kasa da harshen Larabci. To jama'a, bayan dawowar mu zamu ci gaba da ainihi tattauna mu. Gambo, barka da zuwa. Masha Allah. Na gaji haka. Alhamdulillah. Ya labiya. Yaya ka zo kana so ka sanar da ainihi taron da za ku shirya na bada taimako a unguwar Nebel? Na kungiyar ku ya sunanta? La Grinta. To bismillah, magana na wurin ka. To jama'a, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa ina sanar da ku cewa yi magana ina sanar da ku cewa dai ranar Ladi 23 ga wata December nan muna da dan taron da zamu hada na taimakon jama'u. Muna halartar kowa da kowa ya halarci wannan taro. Muna gayyatar mutane, na kowa da kowa ya halarci wannan taro. Domin farkon taron da zan ce La Grinta ta hada kenan. Kuma Grinta ba wai kungiya bane da muke neman taimako wani guri, a'a, mu ne muke hada abin da muke da shi in ya kamaci lokacin taimako mu taimaki mutane. Haka ne. To, taimakon da za ku yi a yanzu, wa za ku taimaka? Ma duk al'umma za ku taimaka, ko kuma akwai wasu mutane da kuka kayyade su wanda za ku taimaka ma? Na'am. Ka san kuka ce za ku yi taimako, kuma kun sanar wa mutane kowa zai zo. Na'am. Dole ku tantance. Haka ne. A takaice gaskiya ne, taimakon da za mu yi a kayyade yake. To. Ka san ba karfi muke da shi ba, ko Kamaru ba za ta yi taimakon duk Kamaru ba. To, abu ne dai muka yi dan sibling anguwa-anguwa. Haka. Ka kaman nan Nobel da yake priority ne. Haka ne. Mun ɗauka anguwan Sarki. Haka ne. Anguwan Makafi. Anguwan Kusamba, anguwan Morovia, anguwan Tsohon Zango. Muka fita kuma muka je Bunaberi muka dauka. Muka dauka Anyala, muka dauka Village, muka dauka Bois de Senche. To, a takaice kuma shi wannan abin da zamu yi ba wai Hausa ko Musulmai bane kadai. Mun hada da Anna. Don a cikin shi association mu din akwai Anna. Yawa, to Grinta shine Grinta Santé Humanité, saboda taimako ne kawai, ba wani abu bane. Mu muke hada dan abin da zamu hada mu taimaka ma al'umma. Da kuma a ciki akwai kuma limaman mu da muka dan sible. Da za a taimaka mu. Dan limaman masallatai kalkan limamai kaman guda hudu ko biyar. Yana da kyau. Na'am. Za mu dan ba su dai dan gesture symbolic haka shikenan. To, madalla, wato taimakon rabon abubuwa, rabon me za a raba? Dan rai ne za mu raba shinkafa da mai. Ba kuɗi. To, inspector, kana cikin magana game da ainihi bayanin da Alhaji Ibrahim shekai a gurguje. Na'am, na ji daɗin maganan Alhaji Ibrahim. Dama kusan inda mu ya'ya ne, muna girma ne. To, amma akwai waɗanda suka fara girma suka hango. Na ji daɗin maganan shi. Abin da ya sa mu kuma ba mu abin nan ba, tunda yake ni ma yanzu haka ina da babbana wanda yake yawun ne. Abin da ya sa kuma a cikin farkon magana na ce Kamaru ba ta ɗauki ranan nan na Majalisar Ɗinkin Duniya nan ba, har yau ba ta cusa shi cikin curriculum ba, cikin program ɗinta na system education. Shi sa yawa, ita ministan ɗin tana tallafa wa Kamaru relation abin nan, kamar da Alhaji ya ce kafin ne. To, amma in Allah ya yarda mun ɗauki shawaran Alhaji da kaina a ne proshe, kun ga yanzu so uku kawai muka yi, a yanzu ne na banan nan ne kawai muka bunƙasa ta. To, amma duk shekarun da suka shige nan, kowane boko, kowane lise yake nashi kawai daidai gurgudu abinda provisor babban. To, yanzu sai ku shigar da makarantu masu zaman kansu su ma su shiga cikin tsarin, a hada a yi da su gaba. Dama duka hakan nan yake cikin program.
in Allah ya da yanzu kaman da Alhaji yace mun karbi maganar sa an Allah ya ba mu yawan rai da lafiya shekara mai zuwa shekari mu je har can yawun da mu je mu duba wanda take nan responsible din mu je mu duba mu ci ga abin da muke so abin nan to in ba mu samu ba za mu zo ko cikin nan duwala kaman yanzu da yazo yayi magana wannan ya sunan shi zo wannan ce yayi magana ya la grita society association ne shi mu zo mu same su akwai society ya usunna akwai su me akwai abin da mu zo mu hada su mu ce tunda yake ya gamanto larabci abin da ya gamanto islama ya gamanto larabci to shi mu ce to mu kuma yanzu ba a islamance ba za mu domin abin da ya sa gwamnati na ciki bara mu zauna don an gwamnati ba a karantar da addini to amma yare ne wanda dama gwamnati ta yadda da ta sa ta kuma cikin system educative wani tallafa za ku iya ku kama na to duk za mu bi hakan nan Allah ya damu na gode da Alhaji Ibrahim Chindu da maganan da ya ba mu komsai ne wannan babba haka to malam ba kai me zaka tofa akai kafin mu je mu saurari rahoto na'am wato abin da zan fadi akai wato da june na larabci ne da yake nan mu namu makarantan mu da kan muke hada namu hakan idan wannan journey din yayin shi mu yi namu activity kawai a cikin makaranta hakan to shikara nan da inspector shi ya gayyace mu a Lycée Jos hakan da makarantan mu da sauran makarantu yace duk activity ne zamu yi kada mu yi a cikin makaranta a haduwa waje daya a bun kasa kuma mu ma mun ba da shawara mu inspector yanzu ani profession ana so idan zai kada ya takaita kawai ga makarantu na secondaire domin larabci na ka kuma muna da école franco-arabe a cikin ana larabci sosai Alhaji Ibrahim da école franco-arabe ana larabci sosai to waɗannan yaran nan in ka kawo su ma idan suka yi presenting abu ga mutane ya fi tasiri ma ga mutane cewa larabci an yin yara suna larabci fiye da manya kaga mu manya muke karantarwa amma ka wadan maternal masalan ko dan sil dan yaro mai shekara 6 aga yana ta harba larabci kaga zai fi tasiri ga mutane fiye da na manya na wannan haka yake to zamu je mu saurari rahoto akan ainihi wata zama da aka yi na ƙara ma juna ilimi game da ainihi zaman tare wanda aka kira shi da vivran sam tsakanin en krista da kuma musulmai sai mun dawo za mu ci gaba an yi taron ƙara ma juna ilimi tsakanin addinai na kyautata zaman tare tsakanin al'umma an yi taron ranar 18 na watan 12 na shekara 2018 a anguwa mai suna Denepoto a nan birnin cinikayyar kasar Kamaru-Duwala. Wannan taho ya kunshi tattaunawa ta musamman inda aka samu halatan wakilan addinin musulunci da ma na addinin Krista da cocin Katolika inda kowanne ya kawo dalilai na tattaunawa na tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma wanda kuma kowa na rike addininsa ba tare da wani tashin hankali ba wanda suka wakilci addinin musulunci a taron an samu halatan liman Ayijo Situ da liman Labaran Bagobiri da kuma wakilan matasa da kuma fada-fada da cocin Krista ga ƙarin bayani liman Ayijo Situ daga bakinsa inda yake cewa mun iso ne a taro a nan gidan ƴan addini Annabi Isa wato ƴan Catholic waɗanda suka kira wata taro ta bita na zaman lafiya na haɗin kai wanda ake ce yo vivre ensemble wannan zaman kai na haɗin kai wanda muka ce mu a matsayinmu musulmai al'amari wanda Allah ya riga mana gaya mana cikin Alkur'ani cewa inna halaknakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ira lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum ko mu halice ku ne daga mace daya da namiji shine Adam da Hawwa waɗannan guda biyu daga gare su ne kuka fita mun mai da ku danguna da al'umma lita'arafu domin ku fahimci junanku mafi tsoron Allah daga shi shine mafifici ga kyau to wannan kaga tuntuni dama ake kiran mu cewa mu haɗin kai shine ake amfani da wannan dama a sake kiran su nuna so kiyayya
gaba, zagi, kyaman kabila da kabilanci wannan duka ya kamata cewa ƴan Kamaru ko mutane a takeice su kiyaye irin waɗannan dinna. Wannan abin da ya tara mu kenan anan suka kira mu domin mu bada namu shawara mun ko bayar akan haka cewa mu a gunmu ba sabon abu bane ko da ta zama kaman sabuwa musamman a gurin ƴan siyasa. Allah ya sa mu dace. An yi wannan tahon domin sun loha cewa al'umman kasar Kamaru da Afrika gaba daya na samun matsala akan haɗin kai da zaman lafiya. Tahon ba a birnin cinikayyar kasar Kamaru kurun aka gabatar ba, har da sauran garuruka na kasar Kamaru da baki daya. Kuma za su rufe taron a garin Ejiya ranar 22 ga watan 12 na shekara 2018 a ɗakin nan mai suna Cathedral de Dea. To Allah ya kai mu lafiya. To madalla, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a kasar Kamaru da kuma zaman tare. Gambo ɗazu baka gaya mana ainihi aina za a yi wannan rabon ba? A takaice wannan rabon a angon kusan ba za a yi shi. To. Filin Jenes. To. Kowa ya san wannan angon. Da karfe 4 bayan la'asar. To. Na'am. To madalla. Insha Allah ana halartar duk wanda dai. An gayyaci kowa da kowa. An gayyaci kowa. Da kowa. Kowa da kowa wanda zai iya zuwa. Zai wanda zai iya zuwa zai samu abu. A dafa mana hannu. A su zo su gani, su zo su gani da suke. To madalla, kafin ka tafi dai to za mu Alhaji Ibrahim wato abin da nake so in tambaye ka. Kai wani irin tsari ka ga ya kamata a ba ma muhimmanci game da larabcin nan, domin mutanenmu har yanzu ba su fahimci cewa ka ɗauki ɗanka ka kai shi ya koyi larabci saboda ta hanyar larabci zai koyi addini. Ba a fahimci wannan ba. Kuma yau in baka karanta duk karatun da zaka ba ma ɗanka, duk karatun yaren duniya da zaka ba ma ɗanka, idan baka ba shi karatu na yaren da zai fahimci addininsa ba, to ka yi gini ka yi a kan tabo, saboda zaka dawo kana nadama ɗanka ya zama watakila katon arni babu addini, kai kuma ka yi addini. Me za ka ce Alhaji Ibrahim? Abin da zan ce anan sai mutanen musulma su gani ainihin Krista da suka zo sun zo da Bible. Haka ne. Bayan Bible sai suka zo kuma da karatu da karanta yarensu. A fara sanin yare sannan a karanta Bible a jiya abin da ke faɗa. Dole ne. Amma Larabawan da suka fara zuwa mana suka zo da Qur'ani kawai, ba su zo da karatun a yi karatun yarensu ba. Wannan ne kawo ɗan cikas a sha'anin addini a Kamaru. Domin ka ga yanzu yawancin musulmai ma abin da suka samu yanzu a cikin musulunci ma ta hanyar faransanci su suka samu. Kuma duk wanda ya ce a wato ka yi interpreting yare ba ka interpreti yadda aka rubuta shi sosai. Ba za ka fahimce shi kamar da ya je karatu ba. Domin Balarabe zai ma magana yadda za ka fahimce shi daban. In ba dai ka yi wannan yaren sosai ba, ba za ka ji abin da zai faɗa sosai ba. Akwai wani ɗan abin da dai zai. Haka ne, dole ne. In dai baka je makaranta ba to matsala ne. Duk fahimtar da kai za ka yi ma kanka, baka je gaban malami ba matsala ne. Wala, shi ne muke neman cewa mutanenmu da Allah su tura yara makaranta. Haka ne. Har yanzu gari ya waye amma mutane a cikin duhu ake har yanzu. Gani suke karanta shi yaren nan, wato an ɓaddar lokaci ne. Babu aikin da yaro zai yi da wannan harcin. To babu aikin da zai, amma ku bar shi ma ya fahimci ma addini ma sosai. Gaskiya, dole ne. Ko da bai aiki amma ya fahimci addini. Ya fahimci addini babban abu ne. Ba abin da ya fi addini. To ka gani. Ba abin da ya fi addini. In ya yi karatun wannan harcin. Yau ba gashi ba Alhaji Ibrahim, kar ka ce na ƙarshe ma anzali.
yau kasan nan gabaki daya rashin addini ne ke damu rashin addini rashin addini domin zalunci kaga mutane shugabannin gwamnati da waye kowa na ta kwasan makudan kudi da waye ba tsoron Allah rashin tsoron Allah shi ya rusa mu yanzu a kasan ake samu matsala to shi nake kirari da mutanen mu da Allah su yi haƙuri su ture yara makaranta gaskiya mu ba mu je makaranta ba kace ba kai da ya ba watakila amma kace baka je makaranta ba ai ka eh to yanda muke so din ai ba mu yi hakan ba saboda iyayen mu ba su da hali a lokacin eh gaskiya amma yanzu da dai gari ya waye kowa ya kamata ya kafin dai a ce me dan sa ya samu dan wani dan butun tun shi yana dan karfin sa gaskiya domin makaranta yanzu kudi ne gaskiya kudi ne babu karatu na fi sabilillah kamar da ake yi da shi malami yana zaune a gida ka kawo masa yaya yana karantar da su kai kaje neman kudin ka shi kuma ya ci me gaskiya to shine nake cewa dole ne shi ma ya karatu iyaye da Allah ku yi haƙuri ku tura yara amma a biya ko makarantan allon ne ya kamata a biya saboda malami ya samu kwazo ya samu yanda ya samu inda shi ma zai ci ba da himma zai ci shi ma ya karantar wala to madalla Aisha Saidu barka da zuwa barka jama'a assalamu alaikum Aisha Saidu daliban mu ce tana koyan aiki a nan gidan television TBS Aisha me kika tanadan mana game da labarun sati to yau game da labarun sati zamu fara da zamu fara da mutanen da aka sako daga gidan yaji su secessionist da kowa ya san matsalan da ana yan awari na yankin bangaren masu magana da harshe me kasa Fulbiya ya ga dama ya sake su bayan musu shari'a ba ya ce a basu a dakatar da shari'a a basu domin komai ya dawo lafiya saboda ya lura da cewa har yau ana ci gaba da yin wannan tanzomar kuma ya hadu bibbiyu wayan suna ce in dai ba sake wanda aka kama su a banza ba za su ci gaba to shi yasa ya dauki alkawari dama can zai ga yanda abin zai kasance ya ga abin ya ki cinyewa yanzu ya ga dama ya sake su amma kuma su wanda aka sake ya hoke su kuma yana fatan za su yi hakan din saboda su ma su je su ga wanda suke ci gaba da wannan tashin hankali su ce musu komai ya dawo a cikin daidai saboda yara kanana ne ma kamar da kuke gani duk matasa sun bar makarantar su sun bar ayyukan su kawai an zuga su sun shiga suna tayar da hankali ana kise makaranta ma ya tsaya a can ba kasuwa ba kudi rashi yayi yawa mutane na ta hijira ba dama mutum ya kwanta hankalin shi a kwance me kasa ya sake su kuma yana fatan kowa da kowa zai ja hankalin yayayensa saboda tashi hankali tare da shi muke abu kadan ne zai saka bare mu matasa guntun abu she kaga mutun yayi zafi ya zama wani babban yakin kasa shine na farkon da zamu yi magana yau to na fi kuma muna jinki yi magana yawa bayan haka kuma she ci gaban labari na kasuwan Kanya Basi da yake nan Benin Duwala inda ake kasuwancin itacuna ake sai da katako da inda ake sai da katako mutane kuma na zama a gefe an samu babban matsala saboda gwamnati sun gano cewa filin su ne mutane kuma suka zo suka yi kasuwancin su akai shine yanzu aka tasar da su aka ce su matsa a waje in wani zai zo yayi gini shi wani dan gwamnati filin shi ne zai zo yayi gini shi su kuma suka ce shekara da shekaru suna zaune a wannan wajen shi yanzu ne za tayar da su anan ne suka kone duk kayayyakin ayyukan da aka zo na kwashe su amma akwai wani abin tausayi da ya faru a wannan wajen saboda an rasa rayuwar wani jariri mai wata uku garin yaya garin lokacin da ake tashin hankali din ya fito in yara masu rarrafe shi ya fito tunda an dinga fasa gidaje anan mota ya hau kansa ya rasa rayuwarsa amma dai yanzu ana kokarin sasantawa da hukumomi so yan sanda da suka zo domin komai ya dawo daidai to sai me kuma za mu ci gaba da sabon director inam da aka saka a ranar 14 na wannan
wata wanda ake kira sa sabon director a makarantar horar da masu shari'a da kuma masu kula da aikin ainihi haraji da sauransu. Ana kiran shi Sumbum Angula. Sumbum Angula sunan shi. To akwai namu ma ciki, akwai namu ma ciki wanda aka saka shi shine mataimakin sa. A ba shine Ajuan Haruna Gambo. Haruna Gambo. Shine Ajuan. Shi ma ba shi dai wannan director in sunan shi Sumbum Angula ke Bena. Yana nan da ne a wajen babansa. Babansa kawo matan shugaban kasa ne. Shine ya daura mata aure a matsayin shi na kaman babanta ya daura to baban shi ne shi wannan Sumbum in shekaran shi 32 wa'en suna cewa shekaran shi 26 wa'en su wai 36 to duk ba haka bane duk a ranan Litinin an daura shi an bashi wannan girman a ranan duk aka fitar da duk abin da ya kamata a sani wanda yayi akan shi haka kuma an haife shi a ranar 20 na watan October na 1986 kenan shekara 32 ya samu nan ba da dadewa ba kuma mutane na cewa an sa yaho karami akan wannan babban abin bai da experience ana ce babu kwarewa haka to yanzu kwarun ɗan gwamnati suka ce gaskiya ba za a iya yawo kowa abu yanda ya kamata ba komai aka yi za a fito a ce an yi mutane su suka ce wai ba yara a gwamnati yanzu a dauki yawon da yake da karfin da zai iya tafiyar da sha'ani in ta wani barni an ce kuma yayi kankanta to shine shi wannan yace zai nuna wa mutane zai iya zai duk iya bakin kokarin da zai yi to abin da ake kuka Aisha wato mai shari'a ne na mataki na farko shine magistrat de premier grade saboda haka akwai waɗanda yake or irashi magistrat or irashi de deuxième troisième grade duk suna nan a wannan makarantar kuma anan ake horar da ainihi masu shari'a shi bai je ko dalilin da yasa aka sashi suriki ne kawai shikenan kawai suriki ne to kin gama za mu kare da magana da kuma aka kona aina a arewanci kasar kamar shine no shine arewa mai nisa magunguna da ba su da kyau da mutane suke amfani saboda talauci ba su da wani yanda za su yi ba lafiya kawai ka je a baka maganin banza ka sha baiwar kan maka da ciwo amma kuma shi ya kara maka kuma yana bata gari saboda idan aka yi amfani da wayannan magunguna in aka yarda ledunan duk yana kasaita da shine gwamna wannan gari in arewa mai nisa mijin yawa bakari ya fito da kansa da ɗan aiki domin ya gani da idonsa an kokona duk magungunan kuma ya ce gaskiya mutane na wahala a can amma suna yin duk yanda za su iya mutane likitoci na zuwa daga kasashen waje su zo su yi wa mutane wannan shashi in ayyuka da su ba su lafiya wani su tsage-tsage wani su kuma kwantar da su ciwon haƙori duk dai ba abin da za su bayi domin a samar wa mutane lafiya to anan za mu ƙare na yau to malala Aisha to za mu je mu saurari rahoto sai mun dawo za mu ci gaba. Shayi dan kamaru a lumma na mata ga shayi kullum muna tare da kai muna yin shayi kullum amma ka ba haya ga wani abu sai ka ga mana ba na Allah shi lafiya ta lau dan wani abu da yake kai mu gurin mai shayi shan shayi da shayin kamaru to na samu nawa kaga ni na siya gidan mu babban matata ya hado ta da shayin kamaru ichi mai shayi kamaru ai baka sani ba wannan dama shine yake zuba mana da alaka shine wannan wannan ko aure kai ma ai ba ba ta kai ba aka hado ka da wannan kore kore aka hado ka da wannan ai an gama maka komai kore kore ba gani ba kane kane mu shayin kamaru da na zan dai bari ba da ke fari wani tibe zaka dishi a ya kaji in ni shayin kamaru eh da hankalin ka sai mun bata da kowa akan shayin kamaru katan kusan biyu sarki na ai kun hannun mata ai na kauro ta wayyo Allah to wannan
wannan shi kuma karka da mu je kada shi nuka to na da shi da hadin kai a gida sai na zo kamaru ha da shayin kamaru ka samu suwa ai shine imani shayi na kamaru al'umma maza da mata ya zo kamaru shayi na kamaru akwai dadi al'umma ku zo to jama'a bayan dawowar mu zamu ainihi ci gaba da tattaunawar mu kuma muna fatan ainihi za ku kalli shayin dawara wanda muke nan muke ta faman shirin sha shayin dawara shayi ne na ainihi na gidan nan kuma shayi ne wanda al'umma ke son sa kwarai da gaske kuma yana ƙara lafiya da ainihi kwanciyar hankali to Alhaji Ibrahim kai magana to naso baredi da filawan naso ka yi magana akan maganar makaranta da larabcin nan eh min kusa zuwa ƙarshen larabcin nan ninna so ka ja hankalin iyaye ka nuna musu cewa tura yara makarantun da ake karantar da larabci da addini yafi musu su tura ƴaƴan su makarantu waɗanda ba a karantar da addini da larabci domin dewa yanzu nan tunanin su kawai su tura yara makarantu kaji mutum kawai watakila ya gari ga an sa da yaro yayi kyau shikenan sai ce can zai kai dan sa kuma bai tuna cewa ana tarbiyyatar da addini a waɗannan makarantu me za ka fada wato indai wannan magana indai ni ne nayi iyaye za su ga kaman tallan makaranta na nake yi wannan magana ya kamata ku ne za ku yi magana domin na shayin magana a cikin taro yanda nake kiran taro iyaye in gaya musu sai kuma ina gani cewa ba su wayi saboda gani suke kokuwa ina so su arzita ni su bani kuɗi kawai hakan amma ba hakan bane kaman da ka faɗa shi a ga rigan yaro a wantan makarantan yayi musu kyau ba ma ba su neman sanin me ake karantarwa a can karantarwa a cikin kawai sai a nemi cewa a ji a rubuta yaro nan din kaga ko yanzu haka a anguwana akwai waɗansu da ni na bude yanzu college saboda waɗanda suka fita daga premier agudina su ci gaba da larabcin su da addinin su a college kafin in samu dai su fita sun riƙe wani abu amma yanzu da yake college din ba a gyara da kyau ba wai sai wayan suna cewa ai yaro ya ce bai zai zo nan ba saboda akwai datti zan kai shi san Michel san to madalla Rabi barka da zuwa barka malabara Yaya me kika tanadan mana a yanzu a cikin shirin mu na ainihi girke-girke da kike yi? Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da warhaka. Yau na je gidan filawa. Kullun na nuna muku yanda yake ake amfani da filawa cockroach. Amma yau za ku ga menene filawa cockroach, menene gidan filawa cockroach. Domin yau mun gabatar muku da biredin da ake kiran shi pain au lait. A gidan filawa na cockroach domin a can muna da inda ake yin testing biredi ake gwada filawa kafin a soma sayar muku kunga biredin din shine wannan da muka gabatar muku za ku ga ƙarin bayani game da wannan kafin ƙarin bayani zan bayyana muku dewan ababe game da wannan filawa na cockroach domin kunga yau da safiya Allah ya wada ya wayi gari na je gidan filawa cockroach ni da sabobin abokan aiki na muka yi wannan filawa na cockroach kunga yanzu muna gabatar muku da yanda ake yin shi fila ake yin shi biredi din ake ya samu wannan biredi na abin da wannan biredi da ake da filawa kunga da aka fi sanin shi da sunan subajo kunga anan muna da a can gidan filawa mu muna da injin da yake yi mana wannan biredi domin mun soma tun daga kwabe har muka iso yin biredi kunga injin ne yake bayan nan
amma muka ce ba za mu iya yi da inji kurun ba, mu ma za mu nuna muku da hannayenmu yanda za mu iya mu yi domin kafin inji ya zo hannu ne da yake yin komai. Kuma yanzu shi sa muka tsayar da inji, shi muka so mai kwa, muka so ma ba ma bireji din forman shi da hannu. Kunga wannan da ƴan uwana suke yi, Maryam da Maryam, domin Maryam biyu ne a can, ni kadai ce Rabiatu. Kunga su biyun nan kaman da suke yin shi, bayan kwaben ga na biyun kuma da kuke ganin nan, wannan din forman nan ne kunga kaman da aka saka shi. Bayan yin hakan nan, an saka shi a cikin ɗakin, akwai wani ɗakin da ake kira chambre de fermentation, wanda yake saka shi kwaɓin ɗin ya kumbura, ko da ba saka ciki ba, domin ana akwai na gargajiya, akwai na bature. Na gargajiyan da ake sakawa a rufe shi kurun, kunga wannan na bature ne. Mun saka shi na fermentation bai yi ba hawa minti 30 ne domin kwaɓe ya tashi. Kunga wanda yake kusa da shi kuma na fermentation din na gargajiyan da aka sani, ba sai ka matsa inji ya tayar maka da wani abu ba. To, kun san kuma kafin ayi komai dole a wanke hannu, domin mu filawan mu na da abu daya, baya makalewa a hannu, baya wani abu ko baya komai. Wato gangariyan filawa. Eh, ka wanke hannunka, ka share shi. Idan ka taba filawa kwaben ka bare makale maka hannu ba. Wannan kashejin da muke ba ku ne. Idan kuma ka wani irin filawa ne ya sunan gidan filawa? Wannan sunan gidan filawan din Mulan Kokrush. Muna samu kamfani mai jan zakara. Mai jan zakara. Kun san ana kiran Abdu Goma jan zakara, ni kuma feminine shi ce, ta matan shi. To, kun ga yanzu za mu shigar da shi ɗaki. Za mu shigar da shi ɗaki. Soya shi, kun ga mun sa injin tukunna ya fara zafi, mun bar shi a 300 degree domin yayi zafi, domin biredi ya nuna sosai, yayi ɗakin shi yayi zafi kafin a saka biredi. Domin idan aka saka biredi minti 20 yake kurun ya nuna, shi sa muka sa yayi zafi a 300 degree. Idan da muka shigar haka kuma muka rage zafin din, muka bari a 70 degree domin kar ya kone. Kun gani ba, mun bari a 70, muna ragewa a 70 degree domin kar biredi ya kone da sauri, cikin kuma bai nuna ba. Kuma muna kiran ku da cewa filawa Mulan Kokrush na da iri iri filawa, na da iri iri, domin akwai wanda ake yin biredi da shi, shine ake kiran shi shi yana nan daban da wanda ake yin su couscous da sauransu. Domin wannan label bleu da label rouge da shi ake yin biredi. Sobajo. Wato filawa ma iri-iri ne. Da sobajo kuma za a iya a yi couscous. Inga mutanen mu ba su san cewa filawa ma yana da iri-iri ba. Da sobajo kuma za a iya a yi su couscous da su abinan. Panket da sauransu. Amma label bleu da label rouge domin iri hudu ne. Label bleu da label rouge shi nashi an yi shi ne ainihin wato na yin biredi ne, ko kurun kala-kalan biredi. Kuma muna da tsatsakin shi idan muka yi traite, wanda ake ba ma dabbobi. Yana nan shi ma a can gidan filawan mu. Kuma muna kiran al'umma da cewa duk wanda yake so ya bayar da commandin shi na yi mishi biredi, ko wani taho, ko wani abu, ko fanannan abu, yana iya zuwa can. Kuma nan da sati ɗaya za mu ba ku lamban waya da za ku dinga kira, kuna tambaya idan kuna so a yi muku biredi ɗin, za a dinga yi muku. Yanzu kamar wannan akwai farashi da ake yi ne tun a samanin mutane? Akwai farashi, she a can gida za mu dinga ba ku farashi. To jama'a, kun ji dai, duk wani mai bukatan yayi wata walima ko wani abin da zai iya kawo ainihi ya bukaci irin burodin da yake so a yi masa a ainihi kamfanin Mulan Kokrush. Saboda haka kuma kuna iya tuntuban mu a nan gidan talabijin GBS domin ku samu ainihi cikakken bayani game da ainihi irin burodin da kuke so. To inspector, mun zo karshen shirin namu. Me zaka ce? Na kana cin burodin, kana ga shayi ga burodin. Eh, wallahi. Bismillah. To. Na wato na ji dadin abin nan din ne, har ya ratsa ni. To bismillah, ba lokaci bismillah. Eh to, muna godewa Allah. Karshen maganan da zan ce, yanzu ni abin da zan ce game da yaran mu masu larabci, Alhaji Ibrahim ya fada, Ustaz ya fada. Abin da nake so, ina so ni kuma
in yi lansan appel ne ina so in kira mutane ne ina so in kira Seduc Seduc Laik na bokuna na privé ina so in kira duk fondateur din college makaranta wanda suke zaman kansu ko na arna ko na musulmai a ci gaba a zabi larabci a saka larabci a cikin bokunan su su dandana su an so man catholic ko an so yaman su saka larabci a ciki su ba ma yaran su wato sa an dandana wannan albarkan karatu ko malam ba mun zo karshen shi ne na'am abin da zan fadi a karshe shi ne tambayan da kai ma Alhaji Ibrahim Tindulawi na so mu amsa to bismillah mun ban da karatu bismillah aiki na makaranta abin da nake son fadi shi ne in ka saka danka makaranta Franco Arab riba biyu kake samu haka ne sepe ne zai samu a privé zai samu anan sepe ne zai samu a cikin samun amma zai samu ƙari zai iya karanta qur'ani zai iya karanta alif ba ta zai iya larabci saboda haka kada mu wasa da irin wannan makarantun makaranta ne namu ne na ƴan uwan mu ne muna so mu kawo ƴan mu nan mu biya yanda muke biya domin shi ga mutum masana a makaranta arna yana biya in yazo ji Alhaji Ibrahim shi ke biya to malama malam ba ba mu da lokaci da yawa sai sati mai zuwa insha Allah mun zo zamu ci gaba da wannan shiri namu to a madadin dukkan abokan aiki na da suka taya ni shirye wannan shirin akwai Abdul Goma da Ricardo da Ebode da Aisha da Rabi dukkan su sun kawo tasu gudunmawa domin wannan shirin ya kankama sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu ni ne naku Alhaji Labaran Bagobi ne nake muku sallama wassalamu alaikum wa rahmatullah.